Tofa wata sabuwa yanzu shahararren jarumi Ali Swaga ya fito ya yi kaca-kaca da DSS ɗin Najeriya bayan zargin kashe babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria. Shi dai Ali Swaga dama kowa ya san jarumi ne wanda bai da tsoro, wanda kuma duk girmanka duk muƙaminka in dai kai kuskure to Ali Swaga bai jin tsoro ya fito ya gaya ma gaskiya, domin dai shi ya san da rayuwa da mutuwa duka lokaci ɗaya ne, kuma ya san komin ƙarfin mulkinka baka da wani abu da za ka yi wanda ya wuce mutuwa. Kuma ko kana so ko baka so, shi dai Ali Swaga ya ce dole ka bar shi a raye, in kuma lokacin mutuwarsa ya yi to lallai za a wayi gari ya mutu kuma ba kai ne kai kashe shi ba. Shi dai Ali Swaga dama kowa san cewar asalin ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, inda ya ce lallai idan dai ya tabbata wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa DSS sun kashe shi, ya ce to lallai su fa ba za su yarda ba, inda ya ce kwanan nan za su tada zanga-zanga da rigima a ƙasar nan tamu Najeriya. Duk da ma dai shi Ali Swaga kowa ya san cewar lallai ɗan Najeriya ne kuma ɗan asalin garin Borno ne, to amma kuma yanzu yana ƙasar Saudiya a zaune, wanda ya ce lallai zai baro ƙasar kuma zai dawo wannan ƙasar tamu Najeriya, inda ya ce lallai zai jagoranci zanga-zanga, inda ya ce ba wai DSS ba, ya ce duk wani jami'in tsaro wanda yake da hannu akan kama Sheikh Sani Halifa har kuma ya sanadiyar rasa rayuwarsa to lallai ya shiga taitayinsa. Idan ba ku manta ba, shi dai irin wannan ikirari na Ali Swaga lallai akwai 'yan gwagwarmaya da dama wanda suka yi wannan ikirari a shekarun baya. Idan ba ku manta ba, a ciki akwai ɗaliban Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara. Bayan an kama wannan malamin addini har an kai ga yanke masa hukuncin kisa, a lokacin ɗalibansa suka fito suka yi ma gwamnatin jihar Kano gargaɗi, musamman gwamnatin Abba Gida Gida, inda suka ce lallai sun bata wa'adin sati 2 a gaggauta sakin wannan babban malamin addini ya dawo cikin iyalansa, tunda dai ba wani laifi ne yayi ba, an yi amfani da ƙarfin mulki ne kawai aka kama shi aka ɗaure shi, wanda a sanadiyar wannan gargaɗi da aka yi ma gwamnatin jihar Kano take yanke aka ɗibi sojoji da 'yan sanda inda aka cire wannan malamin addini daga gidan yari na Kurmawa, wanda kuma daga nan aka tafi da shi Abuja, tunda ana ganin can ya fi tsaro, saboda dai ita dama gwamnatin ƙasar nan ta tabbatar da cewar mafi yawanci ba adalci suke ba, zalunci ya riga ya fi yawa, sannan kuma duk abin da talakawa suka faɗa lallai za su yi to lallai fa za su iya aikata shi. To ganin haka lallai yasa aka ɗauke wannan malamin addini aka canza mashi guri, to sai kuma gashi su ma yanzu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda dama an san cewar duk ƙasar nan tamu Najeriya babu wanda ya kai su yawa, sannan kuma babu wanda ya kai su haƙuri, kuma kowa ya san cewar mutanen kirki ne, kuma ba taɓa ganin inda suka nuna ɓacin ransu ba, domin tun kafin babban malamin addini ya rasu ɗan ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi lallai ba irin wulaƙancin da ba a yi masa ba, ba kuma irin wulaƙancin da ba a yi ma almajiransa ba, amma kuma ya haƙuri komai ya bar ma Allah. To yanzu gashi kuma bayan rasuwansa an kama wannan babban malamin addini, wanda an san wannan malamin addini tun da yake a rayuwarsa bai taɓa fitowa ya soki gwamnati ba, bai taɓa fitowa ya ci mutuncin wani ba. Shi wannan malamin addini duk wani kasan nashi da zaka ji sai dai ka ji yana kira abi Allah abi manzon Allah, sannan kuma abi shugabanni, kullun kiran da yake yi kenan. To amma gashi duk da wannan halin dattako da wannan tsoho ya nuna lallai bai sa an kyale shi ba. Kuna ganin wai a haka an kama wannan tsoho, wanda a lokacin da kama shi abun kamar wasa, a wannan lokaci 'ya'yansa da matansa da iyalansa sun rufe wannan abu, ba kowa ne ya san da wannan magana ba, inda suka dinga bin hanyoyi wanda sa ganin cewa lallai za a saki wannan malamin addini da guri. To amma kuma sai gashi a ƙarshe abin ya gagare su, wanda ganin haka kuma sai suka fito suka sanar a kafafen sada zumunta cewa lallai a sa su cikin addu'a. Yanzu gwamnatin Najeriya ta kama babban malamin addini, wanda kuma wannan mutum lallai yana da matukar amfani a rayuwar al'umma, tunda duk ranar duniya lallai yana da almajirai wanda yake koya musu karatu, sannan wannan malamin addini lallai limami ne a inda yake. To amma duk wannan muhimmancin a cikin al'umma gwamnati bata duba shi ba, haka ta cafke wannan malamin addini, wanda kuma kowa san cewa lallai inda Sheikh Ibrahim Zazzaki ne a kama shugaban 'yan Shi'a to lallai ka san 'yan Shi'a ba su ta yadda ba, wanda kuma idan suka fito suka fara zanga-zanga a ƙasar nan tamu Najeriya lallai ba su taɓa bari ba, sai dai da aka saki malamin su, saboda lallai su sun yarda duk wanda aka kashe a cikin su ya riga ya yi mutuwar shahada. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci inda an taɓa malamin su za su fito su dinga rigima da sojojin gwamnati da 'yan sanda
sanda wanda kuma kuna gani lalle su ba sa ɗaukar makamai, amma kuma wani lokaci za ga sojojin gwamnati da kansu suke gudu su kyale 'yan shi'a saboda sun san lalle sun riga sun fi su taurin kai, to shi yasa ake tsoro. Lalle duk da mutanen Najeriya suka shiga aƙidar Shi'a, to lalle fa ana ganin wannan gwamnati za a iya kifar da ita, domin ko da wani lokaci shi dama ita gwamnati abin da ke amfani da shi shine karfin bindiga, kuma wani lokaci kisa. To kuma shi yan shi'a an san lalle ba sa tsoron kisa, lalle duk abin da malamin sai ce su aikata to take yake ne za su aikata shi, musamman abin da ya safi ana yin zalunci ne kuma ya buƙaci lalle a dawage a kauda wannan zalunci, to lalle za ka ga ba su tsoro ba. Haka mutanen nan za su fito su tabbatar da cewa sai an kauda wannan zalunci, domin wannan babban malamin addini Sheikh Sani Halifa duk duniya ta fito ta ba da cewa lalle shi mutumin kirki ne kuma mutum ne na gari, ba a taɓa samun abokin faɗansa ba. To amma duk da wannan haƙuri da wannan malamin addini yake yi, wanda kuma ana hanƙage da ya zo lalle zamanin annaba zai fito a sahabin annabi ne, to amma kuma aka yi mai cin wannan mutunci, wanda kuma wajen kimanin yanzu wata 4 kenan yana tsare, wannan lalle tun ana bin gwamnati lallami, to lalle ba a saki wannan malamin addini ba. To dalilin da Ali Swaga ce kenan yanzu fa lalle za su fara zanga-zanga a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma duk inda wannan malamin addini yake sai sun tabbatar sun kubutar da shi ko ta wani irin hali. To kaga tun a lokacin da ake bin gwamnati a hankali, to lalle tun a wannan lokaci lalle gwamnati abin da ya kamata na sakin wannan babban malamin addini, amma yin jayayya da haka lalle zai karamin matsala zai jawo ba, tunda kowa san cewa lalle zaman lafiya dai yafi zama ɗan sarki. To amma wani lokaci ko da kana son ka zauna lafiya, in kaga zaman lafiyan ba zai yi ba, dole ka ɗauki mataki wanda ya dace. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah yan arewacin Najeriya tambaya nake, wai da gaske ne hukumar DSS sun kashe Sheikh Sani Yahaya Zaria, sun kai Sheikh Khalifa Sani Zaria? Wai da gaske ne ko kuma faɗa ne? Yanzu nake zuwa nake hawa labarai, wallahi nake samun labarai, idan ba nake samun labarai nake ganin ana yada jita-jitan cewa wai DSS wulakantattu, ebabbu, tsinannu, masu yi wa ƙasar Amerika na aiki da kuma ƙasar Isra'ila aiki, wai sun kashe babban malami na ɗariƙa wanda babu ruwansa da komai bayan kama sa da suka yi, ba magana kai shi kotu, ba magana komai. Wai dan girman Allah mu 'yan arewacin Najeriya ina hankalinmu, ina tunaninmu, ina manya-manyan malaman ɗariƙa, ina ɗan gidan Sheikh Tahiru Bauchi wanda aka ɗaura a madadin shi, ina Sheikh Makari wanda suke bibiyan na gidan ɗariƙa, ina na ɓangaren kabara na Kano kenan. Wai dan girman Allah me amfanin ku a ce tun da aka kama bawan Allah nan ba ku duk ƙarfin da kuke da shi da duk yawan da muke da shi, a ce wai ba a samu dama an je ma an gansa ba, sai dai a ce za a kashi kotu a go kotu a zauna shi yana can a tsare, saboda kawai ana zargin cewa ana sa ran wai ya karɓi kuɗi, ba fa ma an tabbatar bane ba, bai ma san wani kuɗi aka bashi bane saboda juyin mulki. Yanzu juyin mulki ya fi rayuwar 'yan Najeriya da ake kashewa, juyin mulki ya fi rayuwar 'yan Sokoto da 'yan Maiduguri da 'yan Kano da 'yan Zaria da 'yan Kaduna wayanda ake biya ake kashewa. Juyin mulki ya fi wannan. Yanzu tsakani da girman Allah da irin mulkin da ake yi mana a arewacin Najeriya, wallahi azun gwara a yi juyin mulki, gwara a yi juyin mulki sau dubu. Da irin kashe-kashen da muke gani a arewacin Najeriya, wallahi muna alfahari da juyin mulki, kuma muna addu'a, muna kwana, muna gaya wa Allah, muna kuka akan cewa Allah ka sanadiyar da za a yi juyin mulki. In dai rasuwar Sheikh Sani Khalifa Sani Zaria ta tabbata, na rantse da girman Allah DSS sai wajen zama ya gagare ku a arewacin Najeriya. Na rantse da girman Allah, kamar yadda aka kori yan SAS na wancan karan, wallahi sai kun kasa nadiyar ku. Wannan yana nuna cewa da yawan mu da malamanmu da mu 'yan arewacin Najeriya ba mu da amfani. Wannan yana nuna cewa ba mu san me muke yi ba. Za a iya tsintar malamanmu a kashe, an kashe banza ba abin da za a yi. Yanzu dan girman Allah a ce duk karfin da muke da shi, duk yawan da muke da shi, duk faɗan da muke da shi, duk lauyoyin da muke da su, duk sarakunan da muke da su, duk mataimakin shugaban ƙasa da muke da shi, duk abubuwan da muke da shi, muna ji muna gani malamin nan a ce an kai shi lahira, kuma DSS wulakantattu, tsinannu ne suka kama ya saka shi a daidai lokacin da ga su Bello Turji can a jeji, ƴaƴan tsiya sun ki zuwa su komai da shi, ga ƴan Boko Haram can suna tayar da garuruwa, suna kashe kowa, suna yankawa, an ki ai komai a shi. Me amfanin gwamnoninmu na arewacin Najeriya? In dai ta tabbata Sheikh Sani Khalifa Zaria, Allah wa'annan mutanen sun shahadatar da shi, wallahi gwamnoninmu ba ku da albarka. Ba mu ga amfanin ku ba, kama daga APC din, daga NPP din, duk wani gwamna na arewacin Najeriya. In dai har ba za ku haɗa kai ku je ku ci kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya da sauranmu, gaskiya da sauranmu, gaskiya da sauranmu, wallahi yan dariƙa da sauranku,
wallahi yan tijjaniya da sauranku, wallahi yan kadiriya da sauranmu, wallahi in dai wannan abin ya tabbata akan zargin juyin mulki wanda mu a wajen mu ma addu'a muke yi, ya fi mana mulkin siyasan nan, ya fi mana mulkin APC nan, ya fi mana mulkin wannan siyasar da ake kullun addu'a muke muna kuka Allah ka mana canjin gwamnati ko da sojojin za su karɓi mulkin. In dai za su kawo mana saukin wannan kashe-kashe din, wallahi ya fi mana wannan abu. Amma a ce wulakantattu, tsinannu, ƴaƴan asara, ƴan DSS, ubangiji Allah tsine muku albarka, Allah ya kawo ƙarshen ku, Allah ya kawo wata masifar da za ta gama da ku, amma laifin mu ne. Allah ya sa mu dace.